Fatima mai koyi da fadar Allah, ana kai kama da ma'aikunta Rasulullah, ana Fatima mai tausan bayin Allah, ana Fatima babbar ƴar manzan Allah, mai kwaikwayon halayen manzan Allah. Yayar manzan Allah, Zara ƴar ma'aiki. Shugaban dokon matan aljanna, sannan sannan da zarar mai zaunana, na na Fatima matar ana masoyina, yar gare ta tilkubra jika na nuna, yanzu shugabanni na samarin aljanna. Yayar manzan Allah, Zara ƴar ma'aiki. Yar mazana. Zulzala da ke ne da yi wajen da aljanna, wani dama da ke tsara mai cikin nan, da wani haramun suna yakin mutum mai, sannan ka ba da iko yau ni zan na banana. Yayar manzan Allah, Yar mazana. Fatima Zara ƴar ma'aiki. Rabbana salati da magariyar tukera, wurin mafi aminci manzan da ya fi kowa, sayyidin wujudin layi abin yabawa, mutu da Aisha baban azara nana. Mutu da Aisha baban Zara nana. Fatima Zara ƴar ma'aiki. Fatima mai san jiya ya dace, San kina na Fatima wannan marama ce. inda Fatima Ya bari ya kuma lalace. mutum ki hali zakin Allah. Abin kwatance auren ku an hada shi a fadar Ubangiji na. Yayar manzan Allah, Yar manzo Fatima Zara ƴar ma'aiki. na na Fatima alawiya, Ƴar ma'aiki, ya mubaraka wa mubiya, ƴar ma'aiki, na na tahira madawura, ƴar ma'aiki, ya muhaddasa wa mubiya, ƴar ma'aiki, na na sadika wasu zuya, ƴar ma'aiki, ana Fatima ta ummi abiha, ƴar ma'aiki, khairu nisa'il alamin. ƴar ma'aiki. Na na rabiya mardiya, sirrin Allah na na fatiha wa nabiya, yar ma'aiki. Fatima Zara ƴar ma'aiki. Annabi Muhammad da Fatima ita ce tushen rama, wai ka sharifi mun teku bullowa, mun ga alasan har dausai na mursuna, daga Fatima sun ka fito babu musawa. Alayhi zanar amina da nuriya, ta bar sadiq mai sun tada sawa, bakir domin dan shi ya kullura, da shehu tijani daga wanda suke zuwa, jira na shawara da mai rafi rafi, daga Fatima ko wannan su yake zuwa, wa bangaren mu ma za mu kullura, mai yabo ga asana shi ya kukutura, ina ke yabo zara ba ka kautawa, in ta so ka arzara ba ka yi ba kuma. Fatima Zara ƴar ma'aiki. Fatima Zara ƴar ma'aiki. In ki Fatima ko kuma in ki Rasulullah, garon na ce ta ɗanin dodo. Yayar manzan Allah, Wanda ba yi son zara bai san ƴaƴanta, sai mace da kukan jaki ko farfado. yayar manzan Allah. Inda ma mace zai rame zai kankance, ya ɓarzabe ya koma tankar fido-fido. A huta lafiya. Zara ƴar ma'aiki. Da san batulu ko zai sha daɗin aljanna, ya bar sanan da annabi kwallo-kwallo. Fatima Zara ƴar ma'aiki. Sanan a ba shi burin in mata kyawawa, mallakin sa ne su yi wasan gardo-gardo. Yayar manzan Allah, Ya Ubangiji mai kyauta mai gyarawa, ba ni ya sa mata zara kwa ɗakina. yayar manzan Allah. Godiya musamman auren Musa Gambo, sanan da sani mai jasadu alalar duniya. Fatima Zara ƴar ma'aiki. Ya gaba ɗan zazzau dai wannan wake. Ni na gaba ɗan zazzau dai wannan wake.